Akwai wata ka'ida wadda nake amfani da ita a cikin rayuwata. Dukkanin mutum da ya shirya rayuwa da ni ko kuma ya shirya rabuwa da ni, ƙofa a buɗe take gare shi. Ba na tsaya in ce mutum dole ne ya tabbata cikin rayuwata, dole ne ya tsaya cikin rayuwata. Ka ba mutum dama saboda mutum yana da 'yancin shi, yana da 'yanci. Ka bar shi kawai, da ace kana da muhimmanci sosai a gare shi, da ba zai zo ya same ka har ma ya iya faɗa maka haka ba. Ka ba shi dama kawai, amma shi gani yake ka cancanci hakan ne. Da ace kana da muhimmanci sosai gare ka, ba zai iya rabuwa da kai ba. Amma tun da shi ya nuna maka cewa yana so ya rabu da kai, kawai ka ba shi dama saboda a lokacin da ka ƙyale shi, zai ga cewa wane fa ba zai iya rayuwa ba tare da ni ba. Saboda haka ake nan duk wulaƙancin nan bai zai karɓa. Wulaƙanci yanzu ka fara ganin shi, dole fa ka iya jure kowane wulaƙanci da zai maka idan har ka kasance kana so ka yi rayuwa da shi. Saboda shi ya kasance baya son ka kuma baya jin son ko kaɗan a cikin ranshi. To kaga kenan kai ne ta ɓangare ɗaya kenan ya zama na kenan. Za ka zama na cewa kai ne kake wahalar da kanka kawai, shi bai ma san kana yi ba. Duk wata wahala da komai da za ka yi a kan shi, ko kaɗan shi ba zai san kana yi ba ma. Idan har ba ka son wulaƙanci kuma kana son mutum ya ci gaba da girmama ka, ko da ko bayan kun rabu ne, to daga lokacin da ya ce baya son rayuwa da kai, ya nuna maka baya son rayuwa da kai ba ma shi ya zo ya same ka ba. Kawai in dai za ka iya rabuwa da shi, to kawai ka rabu da shi tun a lokacin.